بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله. ولا شيء درسي لستن دبير دقج كنجير درسا وان اللتافي من البركة عقيدة أهل السنة والجماعة على ضوء الكتاب والسنة. يو زام تاشر الشافي نتريد تمانين دبقوي ديدي المبحث السادس شبهات أهل البدع شبهوهن ين بدع تزام جي الأمر يكي مالا يكي يريد أهل البدع بعض الشبهات التي يبررون بها بدعهم مثل قولهم يتي يريد أهل البدع ين بدع سنة زوه ده بعض الشبهات ده وسلك تكين شبهوهي wanda zahirinsu kaman hujjoji amma haqiqanin su shubuhohi ne allati yubarriruna biha bid'ah da wannan da suke halattar da bid'o'in su suna tabbatar da su suna kare su misali kaman misla qawlihim misali kaman da suke cewa inna as-sahabata radiyallahu anhum qad fa'alu ashiya'a kathira laha 'alaqatun bid-din wai sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam sun aikata abubuwa dewa kuma waɗannan abubuwa suna da alaka da addini walam takun fi ahdihi alayhi salatu wassalam kuma abubuwan nan ba su kasance a zamanin annabi ba muna fahimtar magana yadda suka dauko bayani ko abubuwan nan da sahabbai suke yi ba su a zamanin annabi amma kuma sahabbai sun yi kuma suna da alaka da addini suna so su bude wa kansu kofa su ma su yi tunda sahabbai sun yi su ma su yi misali da suka tashi misali sai suka buga misali sai misalin da suka buga shine misalin da ba zai shiga ba kuma wannan misali ba zai bude musu kofa ba mithlu jam'il qur'an misali kaman hada qur'ani waje guda fa huwa fi nazarihim bid'atun hasana su wajen su wannan abu bid'a ce caccawa caccawan bid'a kalman bid'a da suka bashi shin ta tabbata kan jama'ul qur'an cewa bid'a ne to anan ne za a yi munakasha da su shi yasa fa huwa fi nazarihim bid'atun hasana bid'a caccawa sai malin yace wa qawluhum hadha mardud kamar da annabi yace man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rat so laka mardud maganan ma tun asali ma ba ta da asali balle ma a zo ai gini akan ta sai mata kofofi da kafofi saboda su gina abin da suke so akai to me yasa malan yace mardud yace wa shubhatuhum batila wanda shubhata su batacciya ce ba ta da gurbi li anna al bid'ata saboda asali ita bid'a kama arrafaha al ulama kama idan malamai suke ta'rifin ta hiya ihdasu shay'in fi dinillah shine kai kage ka kage abu sabo a cikin addinin Allah laysa lahu asl bashi da asali kagagge ne sabo bashi da asali wala bisalun sabiq bashi da wani misali wanda ya gabatan da za a iya kamantawa da shi ma'ana babu wani abu da ya riga shi wanda za a kamanta da shi kamar yadda Allah ya halicci samawati wal ard ba tare da ya kwaikwayi wani abu da ya gabata ba to ita ma bid'a sabuwa ce za a shigo da ita cikin addini to amma wa jam'ul qur'an laysa bid'atan wala ihdathan hada alqur'ani waje guda ba bid'a bane kuma ba kage bane shi wannan tun asali dan gida ne wannan ba bid'a bane wannan me yasa za su ke bid'a kuma dan su suka fana su soma li anna allah azza wa jal qad akhbarana anna alqur'ana alkarim kitab allah madaukaki ya bamu labari cewa alqur'ani mai girma littafi ne matattara ne kalman kitab shine ainihin al-maktub shine al-majmu' amma da aka tattara shi waje guda shine kitab fi kathirin min al-ayat a cikin daya daga cikin ayoyi mithlu qawlihi ta'ala alif lam mim zalika al-kitab aga aya ta farko a warsh da kuma aya ta biyu a hafs sai Allah ya ambaci littafin sa zalika al-kitab la rayba fihi hudan lil-muttaqin wannan zaka iya ka tashi daga
ذلك الكتاب لا ريب فيه ذلك الكتاب لا ريب فيه سيك ساكي جوا فيه هدى للمتقين باب شك أشكي أشكين سكما أقول هدى للمتقين محل شاهد أنا شيني مشيني أينه الكتاب والكتاب اسم للقرآن المجموع كلمة كتاب سنن القرآن ولا أكتترى شو جيبولا عند با تترى شو بذا يجوا كتاب با وأيضا فقد نهى النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث المتفق على صحته النبي صلى الله عليه وسلم يا يهني تكن حديث عند أكا اتفاقي أكن إنجنشنسا متفق عليه في الصحيحين كان بخاري ومسلم عن السفر بالمصحف شيوا كدم متي يتا في هذا القرآن المصحف شيني القرآن عند أكا فارا شيدا غفر كوزو أكر شي تككي وجيه دا أجملا شي شين المصحف إلى أرض العدو مزاءت في الشيء زوا كسر مكياوا وأنكم يا فاروني أفرقون مسلمش سبدا إن كنت في الشيء زائية تبقى شيء زائية أين جسا أكنسا كما إذا مصافة سكي تو كافري بس اندر جنسا ما زي ما وني يتاكاش وني سبدا جنكم شيء واجه أهنونك ورقدش تو باء سو القرآن يولا كنت كما إندأكي ولا كنت القرآن يابن بزي من الانيبا to shi yasa kar aje da shi la ardil adu ay al mushaf alladhi sayujma yana nufin mushaf qur'ani sayujma wanda za a zo a hada shi ya zama cikakke waje guda tun daga fatihatihi ila khatimati tun daga farkon sa zuwa karshe za a hada shi waje guda wa hada dalilun ala mashru'iyyati jam' al qur'an wannan dalilin da kan qur'ani shar'an tace ne a hada shi waje guda wato dalili ne akan cewa an shar'anta ta tarashi waje guda hada shi kamar da muke karanta shi da bai haka ma da ba mu samu ba fi kitabin wahid cikin littafin guda madattara guda walakin lam yatimma jam'uhu fi ahdihi sallallahu alaihi wasallam amma hada shi hada alqur'ani bai cika ba a zamanin annabi ko yanzu ma kuna cewa wane ya cika alqur'ani ya hada haddansa ya hada ba ka ke cewa ba yauwa ta kaga mun yana da asali shi yasa ya fada baki walakin lam yatim jam'uhu fi ahdihi sallallahu alaihi wasallam abun bai hadu ba zamanin annabi li'adami qiyami al-muqtadi li jam'ihi sabda rashin samun dalili wanda zai matsa a hada qur'ani ba idan annabi yana da rai qur'ani ya cika to ina wahayi kuma kaga abin da ya kamata shine annabi sallallahu alaihi wasallam qur'ani ya sauka gare shi shi kuma ya karanta da al'ummansa bayan sa su za su hada aikin hadawa ai ba wuya su ma za su hada kuma tun yana raye ga musu aya kaza wuri kaza sura kaza wuri kaza duk ya ga musu da cewa akwai maganganu wa huwa tanazzulul qur'an wato abinda ya hana shi hadawa shine saukan qur'ani kaga bazai yi annabi yana nan qur'ani ya cika wahayi ya yanke daga sama matsaloli su faruwa zo a tambaye shi ai qur'ani ya cika abu da qur'ani kafa hujja da shi bazai yi haka to tanazzul alquran alkarim shi ya hada annabi ya hana annabi sallallahu alaihi wasallam ya hada falamma qata alwahyu ayayin da wahayi ya yanke tunda alwahyi ya tanazzal kaga ba za a hada ba kenan bai cika ba tukun sai da aka kai ga wattaqu yawman turja'una fi ila allah alyawma akmaltu lakum dinakum falamma qata alwahyu ayayin da wahayi ya yanke jara jam'uhu amalan bi amri allah azza wa jal fi kaunihi kitaban mahfuza wato sai aka gudanar da hada shi bayan da wahayi ya yanke wannan kuma aiki ne da umarnin Allah madaukaki cikin littafin sa cewa cikin kasancewar sa littafi ne wanda yake kararre an kare shi Allah ya kare shi inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun kamar da ikhwatu yusuf arsilhu ma'ana ghadan narta' aw yarta' wa yal'ab wa inna lahu lahafizun to shi ma qur'ani mahfuz ne shi ma wannan hada shi ma mahfuz ne saboda wannan shubha ta rushe a ilmance ta rushe ko da ana tamassuki da ita wato fil mujtama cikin jama'a ko kuma cikin sha'ani na addini wannan kuma baya fa'idantar da aikin ilimi ne ba duk abin da yake faruwa a kasashen musulmi aikin ilimi ne ba mun fahimta ai ko kuma ba daidai bane ka dauki musulunci a matsayin aikin daidaikun mutane kaga irin ayyukan jahilai ayyukan daidaikun mutane wanda ba su da isma ba su da kariya sai ka dauka wai wannan shine musulunci a musulunci shine abin da yake rubutacce shine musulunci
daga wannan shubha ta fadi duk da cewa da yawa daga cikin mutane suna aiki da wannan amma wannan ba dalili bane sai am na biyu yastadillu ahlul bid'i ala bid'ihim yan bid'a suna kafa hujja kan bid'o'in su bi qawlir rasuli da ainin fadin manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam man sanna fil islam sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha duk wanda ya sunnanta wata sunna a musulunci ya zo da wata sunna sabuwa sai ya sunnanta ta a musulunci in ji hadisin annabi falahu ajruha to yana da ladanta yana da ladan wannan sunna mana duk wanda ya kage ya zo da wata sunna to yana da ladan wannan sunna da ladan wanda ya aiki da ita kaga wannan idan hadisi har haka ne to yana ainihin fada da hadisin man ahdatha fi amrina da man amila amalan yawa to kaga kaman yayi karo da wannan to amma shin haka annabi yake nufi kuma menene sabab urudil hadis menene musabbabin zuwa wannan hadisi shin wannan hadisi ya zo i'tibatan haka kawai ba dalili ko kuma hadisi ne wanda yake lahu sabab wato tarattaba alaihi maji'u to shine yace war raddu alaihim bir ruju'i ila sababil hadis alladhi yuwaddihu ma'na yace raddi da za a yi musu shine zamu koma zuwa ga sababin hadisi wanda zai waddaha mana ya bayyana mana ma'anan hadisi shi wannan hadisi yana da sababi kamar yadda ayatul qur'aniyya suna da sababin nuzul shi kuma hadisi yana da sababul wurud fa inna al-ilma bis sabab yurithu al-ilma bil musabbib wato idan ka san kana da ilimi game da sababin da ya faru to zaka samu ilimi game da wanda ya sabbaba wannan sababi misali idan ka fita sika ka ga raƙumi kafansa biyu da kansa sun in suna cikin rijiya kafansa biyu kuma suna waje wannan me yake nuna wa akwai sabab wa musabbib as-sabab shine kusanta kansa ga ainihin rijiya wato shi yasa ya faɗa cikin rijiya to me ya jawo shi me ya sabbaba masa haka saboda yana jin kishi amma baki wannan shine dalilin da ya jefar da shikin rijiya to amma idan baka ga sabab ba ya zaka ga musabbib kuma duk wani yaro da ka gan shi yana da uba duk yaron da ka gan shi yana da mahaifin da ya haife shi ko ta wani hanya yawa to abubuwa haka suke saboda ka fa inna al-ilma bis sabab yurithu al-ilma bil musabbib wa sababu hadha al-hadith kama rawa muslim sababin wannan hadisi kamar da imam muslim ya ruwaito fi sahih yawa muslim fi sahih saboda me yasa yace fi sahih saboda muslim yana da kutub banda sahih ma yana da su mutum ne wanda yake yana da mu'allafa sosai an al-munzir ibn jarir an abihi al-munzir ibn jarir mahaifinsa jarir shi ya faɗa masa qala kunna inda rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam fi sadr an-nar mun kasance tare da annabi alaihi salatu wassalam a farkon yini sadr an-nahar kaman war haka kaga da safi zuwa ainihin karfe 10 misali ne ba wai dole ya zama haka ba fi sadr an-nahar annabi yana zaune da jama'ansa fa jaa qaumun hufatun uratun mujtabin nimar sai wasu mutane suka zo hufatun me ma'anan hufatun ba su da takalma alama ce ta me uratun ba su da tufafi sosai ba tu ba su tufafi ne wanda zaka ce na rufin asiri na mutunci wanda ya dace da su wannan ma alama ce ta me ce mujtabin nimar suna sanye da ainihin nimar me ma ba nima'u ba ku jara shi an nimar jambi na kalman namira namira me ma'anan wannan shine duk tufafi na ainihin gashin dabbobi wanda yake da zane-zane wato kisa'un min sufin mukhattat wato ainihin tufafi ne na ainihin gashin dabbobi kuma yana da zane-zane a wancan lokaci a irin wannan sutura ce ta talauci ko kuma awil aba ko kuma aba menene aba riga abaya jallabiya misali ko alkebba kamar yadda kuke ji mutaqallidi asyuf
suna rataye da tukuban su sun rataye makaman su asyuf nasu ammatuhum min mudar mafi yawan su daga kabilan mudar kabilan waye kenan sune tushen larabawa mudar da rabi'a wa da kani suka bar yaman suka zo ainihin yankin makka sune rabi'a ya zama kakan su musailamatul kazzab shi kuma mudar ya zama kakan annabi saboda mudar ne ya haifi yawa mudar kakan annabi ne shi kuma ya zauna a birni shi yasa da addini yazo sai wa'ancan zuri'an wancan zuri'an ɗaya daga cikin ƴan uwan rabi'a suka yi ma zuri'an mudar hasala har an yi yaƙi har ma an sa takunkumi idan za a shigo da abinci a garin makka kafiran bayan gari daga wancan zuri'a daga wancan gidan daga wancan mataccen gidan suna kawo matsala cikin mira cikin abinci kuma suna kuntata wa mutanen birni a ciki su mutanen birni ne ana nan kuma annabi ya fito a cikin su dama annabi ba zai fita cikin mutanen kauye ba to abun yana da asali kenan an fahimta ayo wato ainihin sifatul hasad hasala wan nifaq bai san wa da kani ba kuma bai san kusan iyaye ma abun yakan shiga tsakanin mutane da su saboda ka dabi'a ce da ba ta da kyau ba inda ba ta shiga ai mun karanta can kitabu shari'a cewa alhasad yana ga cikin abubuwan da suke farraka mutane ko to min mudar bal kulluhum min mudar yace gaba ɗayan su ma daga mudar ba wai ɗaya ko biyu ba dukkan su daga cikin mudar su waɗannan talakawan kun ga da farko dai suna da alaka da annabi ta fuskar jini kuma suna da abin da yafi ahamma kuma suna da alaka da shi ta fuskar me addini kaga kuma kusan talakawan annabi ne shine mas'ul kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati wannan yana karantar da mu shu'ur bil mas'uliyya gaji cewa za a tambaye ka akan ayyukan da suke gaban ka akan haƙƙin mutane da suke gaban za a tambaye ka za ka yi ne ta'abbudan ba dan wani abu daban ba to shine fatama'ara wajhu rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam sai ya kasance fiskan annabi sallallahu alaihi wa sallam ya canza an ga damuwa a fuskan annabi an ga bacin rai an ga rashin jin daɗi a fuskan annabi sallallahu alaihi wasallam saboda mai lima ra'a bihim min alfaqa saboda abin da ya gani tare da su na talauci kun ga mutumin da zai ganka ya damu da damuwanka zuciyarsa yana da kyau yana da tsafta amma mugun mutum baruwan shi yanzu ma yake jin daɗi wasu ma tsafi ma za su yi maka karka samu tsafi sihiri dan karka samu wallahi Allah ya mayar wa masu kaidi ya kaidu su fa dakhala sai annabi ya shiga cikin gida summa kharaja sai ya fita wannan alama ce ta mecece yawwa alama ce da yake cikin damuwa damuwansa ne ko damuwan wani to ka gani amma ilimin boko an karantar da mutane su damu da kansu kawai iyalinka da kanka shikenan sauran mutane su mutu musamman dan Najeriya ya dabbaka wannan kaida dan boko dan Najeriya wanda Allah bai kare shi wanda ba addini ya dabbaka wannan sosai nafsi a Najeriya ma arewa shi yasa ba mu je ko ina ba inda mu yazo a ƙarshe mu za mu tashi ba mu ci komai ba idan wani ne yazo duk ba mu ci komai ba sai ka ji abubuwa wato abun ya zama mana kamar wata la'ana kamar wata sinuwa kamar mutane ne aka sine musu abun yana bin mu gida-gida al'umma yana bin mu kuma a siyasar Najeriya yanzu mu ne kawai bamu da zakara ba wanda zai magana da sunan karewa babu sai dai kai magana da sunan wani faci amma sunan karewa kai magana kowa ya saurare ka arewa akwai ba saba da haka ba wato wannan shine hayatul arab fi jahiliya kafin annabi yazo ba su taba ittifaki karkashin shugaba ɗaya ba sai annabi sallallahu alaihi wasallam shi yasa mujarradul laraba su bi annabi kawai dalili ne cewa shi annabi ne baka ba za su bi ba to kun ji kenan to lima ra'a bihim min alfaqa saboda abin da ya gani tare da su na ainihin talauci ya shiga ya fita fa amara bilalan sai kira sayyidina bilal fa azzani kira sallah daidai lokacin sallah wa aqama akai iqama fa salla summa khatab sai ya salla sai huduba ya huduba ga mutane yace ya ayyuhan nas Allah madaukaki yace ya ayyuhan nas taqu rabbakum ya ku mutane ku ji tsoron mahaliccinku ga akwai hikima da kace ku ji tsoron Allah
yawa kaga mahalicin ku danganta muku mahalici ya fi tasiri to mahalicin mu eh mun ji to a fasara magani alladhi khalaqakum wanda ya halice ku sai aka ci gaba da tafsiri min nafsin wahida ita ce adam da mazan mu da matan mu duk mun fitar ga annabi adam wa khalaqa minha zawjaha daga nan sai ya halice abokin zaman ta wanda yake ita ce ummuna hawwa wa batha minhumma sai ya yada daga cikin su daga adam da hawwa su biyu batha bi ma'ana nashara wa kassara wa batha minhumma rijalan kathiran mazaje masu yawa wa nisaa da kuma mata me yasa aka gabatar da ar-rijal saboda ar-rijal sun da taraf al-aqwa kuma shine taraf al-qiyada wa ar-rijal alayhi an-daraja saboda ar-rijal suna da karfi wa nisaa da kuma mata wattaqullaha sai aka saki mai mata kaga da zuwanci rabbakum yanzu kuma wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham wanda kuna roƙon Allah da shi dan Allah kai min kaza dan Allah kai min kaza aw alladhi tatasaaluna bihi aw alladhi tasaaluna bihi kuna roƙon junan ku da shi dan Allah a bani kaza dan girman Allah ai kaza ila akhir wal arham da kuma dangantakan da take tsakanin ku kuma za ki san fulani eh ina neman kaza wajen ka tuna da rahim ka sadar da zumunci ka tuna da dangantaka ka tuna da alaka ka tuna da jini ni fa dan uwanka ne ni fa kaza ne kaza ne wanda idan aka tashi ana tawaddud ana taqarrub wannan kuma ɗaya ne daga ɗaya daga cikin matakai na alaka da mutum shine at-tawaddud ila al-insan kayfa tatawaddad ya zaka kusanci mutum wadi hai ko duk mutumin da ya kusance ka da zakin baki a ƙarshe zai zama makiyinka da zigi da zakin baki da ƙarya to a ƙarshe zai adawa da kai zai saurin koshi mun fahimta da cewa alama ce mai karfi inna allaha kana alaikum raqiba lalle allah madaukaki ya kasance mai sa ido ne yuraqibukum ay yanzuru ilaikum allah yana kallon ku yana kallon abin da kuke yana kallon zukatan mu yana kallon ayyukan mu yana kallon yadda mutsin mu yake wal ayatu allati fil hashr da kuma ayatu tazkiyatu sul hashr ya ayyuhan nas ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighat ya ku masu imani bayan da aka umurce mu da jin tsoron Allah sai ce kowace rai ta kalli abinda ta gabatar ma qaddamat li ghad abinda ta gabatar da shi ga ghad amma ba ana dafin ghad wato al-aqrab ba gobe ba lahadi ba ana dafin ghad shine ma ba'da al-maut ma ba'da qiyam al-qiyama wattaqullaha kuma inna allaha khabirun bima ta'malun alle Allah madaukaki masani ne da abinda kuke aikatawa ai bima ta'maluna billadhi ta'maluna wannan ma al-mansuliyyah to yace tasaddaqa rajulun min dinarihi da annabi ya faɗi wannan yayi wannan huduba dan kusancewa sahabbai zakatan su a raye suke ba wanda ya kai su imani da ilimi ba wanda ya kai su saurin aiki da ilimi ba wanda ya kai su kirki duk wani bai kirki a bayan su yake duk wani sahihin mutum to bayan annabawa bayan sahabbai zai biyo baya nan take kun ga mu yanzu an ce a saya wani abu sai kaga mutane sun shiru zai suna kallon junan su karamin abu kamar da wannan bawon Allah ya zo ya saya bawon Allah ne ya zo ya saya mana suturan nan kaga wanda ya kamata su saya suna nan suna kallo wani bawon Allah ya zo daga wani wuri shi ma bai ma karo da abin ba sosai shi ya zo ya sanar ba mun kunya bane a can masallacin Nasa'i abun kunya ne ai wanda yin addini rowa zai kare ya tara da wannan kowa da yake karmi sa naira 10 ne naira 5 ne in kance ayi ka kire ka bayar ka je aje ayi kaza muna so ku koyi bautan Allah da dukiyan ku saboda kuna da matsala kan wannan mutane suna da mako kan wannan sun dauka addini da gangan jiki shine nan gaba zamu zo mu karanta littafi ma akan wannan abu ko iya ko tun yanzu ku saba wa kanku ku koyi abu da kanku kuma ku tabbatar da cewa abinda ka kire kudin kan ka ganshi da idan ka naira 10 ka kire wancan ya kire wancan ya kire a hada abinda an ce za a sayar a ganshi a masallaci ko kuma a ganshin da ya kamata a ganshi wanda kana da shakka to me yasa ba za ka yi ba
idan da can in an cire kuɗi ba za a gani ba, to yanzu ba haka bane. Sai za mu yaki wannan dabi'a, ku ne za ku yaka amaliyan a aikace. Saboda ka duk lokacin da an ce ba mu da kaza, muna buƙatan kaza, to kar ku tsaya kuna kallon junanku. Nan da nan ku san yadda za ku yi wannan abu ya samu, ko kuma ku san yadda za ku yi a kama hanyar a same shi. Misali 100,000 ne, to muna da 30, hankali zai kwanta. Amma 100,000 ba mu da komai, to wannan zai jawo fito da wasu hadisai da ba za ku ji daɗinsu ba. Gaskiya wannan zai sa fito da wasu hadisai wanda idan ka ji zuciyanka zai dame ka, za ka je kana fama da zuciyanka. Mun fahimta da kyau? Wannan kuɗi da mutane suke makale da shi, za a mutu a bari galo wa 'ya'yan yau, wanda ba ka da tabbas ko za su tuna da kai. Mun fahimta da kyau? Duk da cewa addini yana da rauni a wannan yanki, amma idan mun ce yana da rauni, yana da rauni, za a ci gaba, yaushe zai yi ƙarfi a zukatanmu da ayyukanmu. In za mu yi addini, Allah ya ce wadkhulu fi silmi kafa, ko ba kafa ba, ba zai yi kuna bautan Allah da gangan jikinku, ba za ku taimaki addini ba. Ƙananan abubuwa babu, kaza babu. Mun fahimta ko? Ku duba waɗannan bayan Allah nan masallaci, ku duba da shekarun bayan da speaker ya lalace, kullum muna fama uf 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 uf. Yanzu da aka gyara ba mu ji daɗi ba, ko ba ku ƙaro ba, ba ku amfana da abin ba. To abin takaici ne, wanda ya dace ya yi abu bai yi ba, sai wani wanda ba a tsammani har yana da ruhin da zai yi a madadinku. Wannan abin kunya ne gaskiya. Inda da kuna dhama'ir hayya, inda da kuna zukata rayayyu, da bai kamata ma ku ji daɗi ba. Ko kun ji daɗi ne? Ala bai kamata ku ji daɗi ba. Kar wani talaka ce ashe bashi da komai sai masu kuɗi. A'a, masu kuɗi su ba da abu daidai ƙarfinsu, ku ba daidai ƙarfinku. Kuma idan har za a ce kaza, ba za a ce ku kawo ba kuɗi za ku kawo ba. Ku iya kashewa addini kuɗi, shi ne tarbiyyar nan gaba za ta samu sosai da yawa a karatu. Saboda haka in an ce abu kaza babu, to ba sai duk wanda imani ya ratsa shi kawai kira zama kawai. Nan take ana gama karatu, nan take to ya za mu yi mallake wannan abu. Sai mu zama abin misali. Amma a wannan babi muna da rauni. Mutane ba su da da'am, ba su da taimako. Ba wani ba addini ba sa yi. Sai ga ya kuɗi, sai ga kowa wai ya tashi wai yana nafila wai. Wani wai yana addu'a can gefe. Wannan ɗabi'a ce ta kashe makaranta, da kashe addini, da kuma ta saka ba za ka taɓa yin tarihi ba, kuma ba za ka taɓa shiga zukatan mutane. Abin da Allah ya mallaka maka, to kai kokari ka bauta wa Allah da shi, kuma ka yi don Allah, kar ka je ka ce kai kaza kai kaza. Mun fahimta da kyau? Ku iya wannan tarbiyya da kanku. Wannan kawai mujarradin tanbihi ne da wa'azi. Ku iya tarbiyyantar da kanku, zan matsalolai marowata. Mun fahimta wa addini. In abu ya zo gashi ne, in kuma ba haka ba, to wata rana za a yi karatun da hankalinku zai tashi. Tun kafin a kai ga haka, ku saba da wannan. Duk wani abu da mun ga ba akwai matsala, kaga kawai ku tara kuɗi ku yi shi. Ku nemi amintacce da yakecinku, ku wakilta shi, mu ga an yi shi. Misali, za a iya ce za mu kai gaban da akwai littafin da ya kamata mu samu. To ku ya kamata ku saya, waye zai saya muku? Za mu je mu yi bara ne wani ya saya? Ku ya kamata ku saya. Kaga wannan misali kenan. Wani abu misali a cikin tafiya, harka ta ilimi, ana tafiya tana buɗewa ne. To akwai buƙatan wani abu, to kaga shi kenan. Yanzu ku duba masallaci jiya da ake suna neman kuɗi su gyara wasu abubuwa na masallaci misali. To in kana da shi, to sai ka tambaye su, me kuke buƙata kaza ne? To rana kaza za ka kawo musu, ka sai ka kawo musu, kai wani abu ko ba kai wani abu. Yanzu wanda sun kawo wannan na'urori misali, kun ga sun yi aikin banza ne? Yanzu wannan da babu wannan sauti, za mu iya wannan karatu? Mu zama ku zama kuna da ruhi. A babin addini ba a ruwa. Mun fahimta da kyau? Allah ya ce wa anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu. Kuma kar ku faɗa cikin hadisi akan duk mutumin da ya hana, mala'iku za su ce me kenan? Allahumma ati mumsikan talafa, wanda ya riƙe, ya Allah ka kawo masa hasara. Shi yasa ba kowa bane, idan kana taimako jarinka ba zai karye ba. Duk da cewa ƴan ƙarewa maddiyin ne, ɗan ƙarewa asali, duniya ta fi yawa fiye da addini a zuciyarsa.
al'asal shine haka yake. To amma ya kamata mutun ya kishin kansa ya ga gobe me zai umat wal tanzun nafsun ba qaddamat ligat ko me manan ma qaddamat ligat me fasaran wannan shine ta tara kudi saboda gobe a qad wannan ta duniya ne wannan yanzu ka tara kudi ka aje shi a banki ka mutu ligat ta samu alladhi jama'a malan yahsabu anna malahu kalla la yunbadanna وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة وأن ذات فارة لغزوتي التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة ذا كلها في عمل ممدد من فهمت هذا شو؟ حقكما شيوان شمتن وجعلت له مالا ممدودا كل من يوى وبنين شهودا يا ينسى سنانا كاقا بسموتما الله يبرمسس سيمينيني ثم يطمع أن نزيد zuwa can zuwa karshe saboda mai Allah madaukaki yayi matsaya wulakanta shi da kudi da komai kuma gashi ya wulakanta sunan sa ya baci saboda innahu kana li ayatina anida to wannan ganat mu ma muna da shi ganat shine a ce muku jama'a wanda mu na sunna ce addini ne abu kaza muke so ayi kaza sai kaji shiru kaga wannan koi ganat mai manan ganat taurin kai to kai ma kai addinin ka taurin kai in kana da 500 ka shirye 200 ko 150 kace kai gana ka wancan ya kawo 50 wancan ya kawo kaza ka saba karo mai zuwa in ka bada 50 ka bada 100 wancan ka bada 150 ka bada 200 ka fara daga kasa har zuwa sama Allah zai baka iko ka bada ko miliyoyi ma ko baka bin yake ba to dama addini kai ka kawo naka wanda ya kawo naka shi kafin mu iya dagawa ba aikin mutum da yawa musamman abin da za ku iya in kuma ba haka ba to Allah ba zai taimake ku ba wadai kunga wannan hadisi yana da hadisi na kalubale game da wannan magana da annabi yayi wannan bayani sai wani ya tashi ya sadaka da dinari bayan kwana nawa nan take to kuma yasa ba kwai nan take me yasa ba kwai wannan hadisi bai tabbata bane ko ko kar koyal mabazzaranci da dukiya waye ba ku dukiyan to ga in mutun zai canza dabi'ansa ga dalili mun fahimta ko min dirhamihi wani ya tashi ya bada daga cikin dirhamansa ba su bata lokaci ba min thawbihi wani ya bada tufafinsa ku duba bayin Allah ku duba yadda ake bautan Allah wa min sa'i burrihi wani kuma daga sa'in bur albur shine me kenan alkama kuma alkama wa min sa'i tamrihi wani kuma daga ya cika sa'i na dabino ya zo da shi abinda yake da shi kenan hatta qal walau bi shiqqi tamra koda da rabin dabino wace koda kaga koda kadan ne kai dai ka bayar amma da sharadin cewa abinda an ce a saya ya zama za ku gani zahiri mun fahimta ko wanda shi ma tarbiyan wato kamar yadda mai kirewa zai kire to wani kuma kariya shi sai dai abinda ake so a gani a zahiri mun fahimta ko to kaji qala fa jaa rajulun min al-ansar bi surra kunji wanda suka bada yan kadan ko an fara da su yan kadan saboda su suka fiyawa cikin jama'a kullum talakawa sun fiyawa faja'a rajulun min al-ansar bi surratin sai ga wani daga cikin ansar ya zo da surra me malan surra jakar kudi kaman jakayirin da ake ko yanzu ma ana sa kudi a jakai leda ma idu jakani ai abinda zai rike wani abu sai zo da ita kadat kaffuhu ta'jazu anha kusan ma hannunsa ta gaza dabda za ta gaza daukan wannan jakan saboda tana cike da tsaban kudi tana da nauyi kaga wanda zahaba ahlud dusur bil ujur ya cika jaka da tsaba da kudi saboda nauyi ma kaman ba zai iya rike ta ba wanda imani ya ratsa shi ma wannan ya dace tunda suka yi haka shi yasa kun ji sunan su da ba su bada taimakon ba su taimaka wa addini ba za mu ji sunan su ba amma yanzu me yasa mun ji sunan su yauwa to kuma ku shiga tarihi na bayan ku su ji
قال بل عجزت كي يجي حنو سما تاغزا ما يا كاسا دوكا قال ثم تتابع الناس دغنا سي متاني wannan yazo wannan yazo wannan ya kawo wannan ya kawo hatta ra'aytu kumayni min ta'amin wa thiyab sai da naga tari kum tari kaman tarin dawa abun ya dago sama kaman shuri tsawon sa kaman tsawon shuri da ainihin tufafi da kuma ainihin abinci hatta ra'aytu wajha rasulillah sallallahu alaihi wa sallama yatahalla sai da naga fuskan annabi sallallahu alaihi wa sallama yana haske yana walqiya yana farin ciki waye ke kaga musu ka tsaya nan kaga musu su kashe waye musu wannan so saba to wacce rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yatahallal sai da naga fuskan annabi yana haske yana walqiya ka annahu madhhaba me mana madhhaba wato kaman yanki ne na zinari ko kuma wani abu wanda aka yi masa rini da zinari wanda aka yi masa fenti da zinari wato kaman zinariya mai walqiya fiskan annabi ya zama ka kun san zinari dan mai kyau ne sosai ka gan shi ne haske ko yawa an ce alqit'atu almatliyatu bizahab kaman wani yanki ne wanda aka yi masa fenti da zinari yana walqiya yana haske me yasa annabi yayi farin ciki me yasa annabi yayi farin ciki to mumuni haka yake ha yawa kwarai saboda hadin kan da suka bayar amma idan an ce ko yanzu misali an ce jama'a muna bukatun kaza masallaci sai bayan kwana uku ai ba muhimmanci ba fa'ida abinda ake so zafin imani da ake so bai samu nan take ana gama karatu a zauna wannan shine kun koyi da wannan hadisi kuma kar mutun ya ji kunya abinda mutun ya ji kunya abinda yake da shi wani ya kawo 2000 kai ka kawo 2000 ka kawo 100 ba matsala inde wanda shine iya karfin ka to haka ake so sai kun ga wannan hadisin ko wani ya zo da shiqqi tamra amma abun kunya abun rashin imani rashin hankali da rowa da matsalolinci shine baka bada komai kuma kana da shi baka taimaki addini ba wadah to shine ka annahu madhhaba fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam kun ji wannan dub bayanin ko sai annabi yace man sanna fil islam sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha ba'dahu ka gani walahu ajru man amila biha ba'dahu min ghairi an yanqasa min ujurihim shay duk wanda ya sunnanta wata sunna a musulunci to yana da ladanta yana da wanda ya biyo bayan sai aiki da ita ma yana da lada ba tare da an rage komai daga ainihin menene ladan su ba to wannan wacce sunna ake nufi dama taimakon alfaqir akwai shi a musulunci ai ko to kawai dai an jaddada shi mutanen nan suna cikin wani hali sai aka jaddada menene taimako shine kawai wannan bid'a ne wannan wannan abin da yake akwai na karaya shi yanzu misali da can muna karatuwar haka amma mai sa ka fa karatuwar haka bid'a ne wannan abin da muka yi babu ilimi dama akwai shi ko babu kuma an yadda kowan lokaci a karanta ko ba yadda ba shikenan ai kaga an jaddada ne ba wai an kago an shigar ba yawa wa man sanda fil islami sunnatan sayyi'a wanda ya sunnanta mummunan sunna kamai a zauna ana zagin mutane dandali ko kuma duk wani abu ne yake ba biyayya ga Allah ba kana alaihi wizruha zunubi wannan zai tabbata kanshi wa wizru man amila biha min ba'di da zunubin wanda ya aiki da wannan sharri da wannan sunna mummuna bayan sa min ghairi an yunqasa min awzarihim shay ba tare da an rage musu komai daga cikin zunuban su ba tare da an rage komai ba za a ba wannan zunubi miliyan 100 wannan ma miliyan 100 kaga amun yayi muni kenan wal ma'na anna man yabda bi fi'li amrin mashru'in fi dinillahi ka sadaqa yace abinda ake nufi anan shine duk wanda ya fara ya riga kowa ya fara kaman ka riga kowa ka gina makaranta ka gina masallaci ko da an zo an rusa shi falalan kai nan saboda kai ka fara falahu ajruha wa ajru man amila biha wanda zai rusa masallaci ai inda baka fara ba da ba zai yi ba kaga ajru man amila biha but wani abu ne wanda yake mashru'i a cikin addinin Allah ka sadaka kaman sadaka masalan mutane sun yi sakaci sai ka tunatar da su misali yanzu kamar da na ba mu bayanin nan an ce ana bukatan kaza sai wani sauri ya tashi sai ya shirya nashi ya ce to a zo a tara a nemi dattijo a bashi ya je ya saya wannan abu kaga anan fayatba'uhu an-nas tunda ya tashi ya miƙe ya fara mutane za su bi shi aga fi hada alfi'l aw annaka aiki yakunu qassanna sunnatan hasana wannan ya sunnanta sunna ta cawa
mun fahimta ai ko kuma kada ba wani yana yawo yana rike wasu abubuwa akwai wani da kun san shi a masallaci san ko kun manta na fiskan ba amma bai kamata kun manta ba yana yawo da hula sai yana danne dan babban takarda ne aka sa sai kaga ya rike ta kawai tunda ya fi karfin takardan sai ga ya rike kawai can ma haka can ma haka sai ga ya rike wani abu jafane mai kauri sai zai zuba muku sai ya sa hula kawai sai ga takardu suna can sun makale a sama sai kaga nan da nan ya hau goyin kawai saboda yau yana da uzuri yana sauri an fahimta ko caccawan dabi'a sai ka koya ba wai haka kawai kana da niyya kawai ba qad sanna sunnatan hasana yanalu alaiha ajra man tabi'a zai samu ladan wanda suka bi shi adadin mutanen suka bi shi za a ba shi ladan su duna an yunqasa min ujurihim shay ba tare da an rage komai daga cikin zunuban su wannan bid'a ta menene kenan man sanna sunnatan hasana da kuma sayyi'a ko kaga abin shubuhan da suke da ita so suna da fin kazo da wani abu daga waje addu'a ne zikiri ne tsalle ne zagin sahabbai ne cin mutunci ne duk za a zo da shi a taru ai ce ce wai nan tunawa da ranar mutuwa annabi sallallahu alaihi wasallam da sauran abubuwa dai na jahilci da na shubuhi sai a shigo da su da sunan su mu addini ko da yake zamu zo kan su a can gaba insha Allah yace kamar yastadillu ahlul bid'a kamar da yan bid'a suna kafa hujja bi annal muslimin cewa su musulmai qad ahdasu ashiya'a kathira musulmai sun kage abubuwa da yawa saboda ga su ma suna da dama da za su yi kage mithlu wad'id dawawin misali kamar rubuta manyan littafai bukhari muslim zamanin annabi akwai bukhari muslim akwai as-sunan wal masanid wal ma'ajim wa inna akwai su babu zamanin annabi ba littafi ko daya daga cikin wannan littafai da muka sani bayan sa ne aka harhada abubuwa hadisi ne aka hada a umar ibn abdul aziz yayi umarni a hada hadisan annabi waje guda awwalu jami'ul hadith wal athar ibn shihab amiran lahu umar ibn shihab umar ibn abdul aziz ya umarce shi ya hada su suka fara wannan aiki wal madaris da makarantu zamanin annabi akwai makaranta ana fada asiran madrasa asira cewa madrasatul arqam ibn abdul qaram wannan gida ne ba wai makaranta bil mafhum al hadari al yawm ba wai makaranta da aji da wannan mai shugaban makaranta wannan mai ma'aji wannan kaza aka karkasa abubuwan ba haka bane wa hiya min al bid'a sun ce ai makarantu da manyan littafai da muke da su ma bid'a ne li'anna laha alaqatan bid din suna da alaka da addini kun ba su a zamanin annabi kasancewar su ba su da alaka da zamanin annabi misali wai wannan shine wai bid'a wai su alhali kuma abinda aka hada a cikin su ya fito daga bakin annabi ne yace wa yuraddu alaihim za a mayar musu da martani bi anna hunaka farqan bayna al bid'a wa bayna al masalih al mursala akwai bambanci tsakanin bid'o'i da kuma akwai bukatun mutane masu wanzuwa muna da bukatun masu muna da bukatun masallaci har karshen duniya muna bukatun makaranta har karshen duniya muna bukatun majlisin ilimi har karshen duniya me yasa ba za mu bukace su wannan masalih na mursala wannan ba bid'a bane to idan bid'a ne me yasa ainihin gine-ginen gwamnati ministry kaza gidan taki gidan local government gidan saukan baki fada wayannan me sunan su wayannan me yasa ba a samu su ido ba saboda masalih mursala ne wayannan bukatu ne wanda yake muna bukata yanzu misali in wannan gwamnati ya zo ya shiga gidan gwamnati ya fita ko ya mutu wani zai shiga kenan shi zai kare amma wannan gini muna so mu ci gaba da cin amfanin sa wanda zai taimake mu yazo ya zauna anan yayi mana aiki in ya mutu kuma mun kore shi kuma ga wani shi ma haka shi ma wa'adin sa ya kai ya tafi yanzu ku duba na Ingila kwana 45 wato tayi mulki kasa da adadin koda kowace shekara ka mai da ita yi ne daya to kasa da rayuwanta saboda tana shekara 47 saura kwana biyu kaga sai zama shekarunta 47 mulkin ta ma kwana 47 su suka kawo ta sun yi ittifaki sun kada maza sun zo da mace ashe ba ta san komai ba she ba ta da ba kai bokun bai karfi ba sosai kaga sai suka gure ta kawai yanzu za su kawo abokin karawanta shi ma za a jarabe shi man bai dai ba sai ya zai watsi da shi duniyan kenan a tsotse mutun gai watsi da shi to in baka rike Allah ba shikenan ba to wannan sunan shi masalihul mursala wannan ba bid'a bane ko bambanta tsakanin bid'a da masalihul mursala yanzu kowane gari akwai gidan sarauta ko karami ko babba wannan gidan sarauta maslaha ce mursala muna fahimta ai ko
kowane gari akwai masallaci, kowane gari akwai makaranta, akwai kotu, akwai asibiti, suna kula ba sa kula duk dai akwai su. Akwai menene wajen sayan magani, shagon sayan maganin nan yawa shi ma akwai shi, mafi yawan garuka akwai shi. Akwai ɗakin taro, wasu garuka ma suna wajen wasa ma akwai babban wuri a je ayi guje-guje ayi wasa. Akwai hanyoyi, wannan hanya dukkan su masalih mursala ne, bukatu ne wanda muke so su ci gaba da doriya, ci gaba da amfana da su. Saboda haka kutub littafan musulmi, kutub alhadis, kutub alfiqh, kutub alugha, kutub alaqida, kutub kaza, su ma masalih mursala ne. Akwai bukatan ka ci gaba da rubuce-rubuce saboda sauƙaƙa addini, ya bude shi ilimi ya zama mai sauki saboda ya kai ga adadi masu yawa. التي تقتضيها مصلحة المسلمين، المصالح المرسلة بقاتهم مسلمي بقاتل نمكي ديتا إتني ذات جاو أيسو، وليس لها علاقة بأمور الإبادة. سل مصالح المرسلة باسو العلاقة لأين الأمر أنا إبادة وسو دقشكي. أما كمان مسلا جينا علاقة لأنكو أما كمان أسبتي أنا إبادة دي. يو أي لسبب من القرب، أي ليست من القرب والطاعات. ما سوكران كان سماوي ayyukan kusanci zuwa ga Allah bane ko da'a bane so karan kansu, amma kuma suna da bukata, muna da bukatan su. Allati la yumkinu fi'luha, wanda ba zai taba yiwa a ce an yi wannan qurba ko wannan ta'a illa bid dalil, sai an samu dalili. Liftiqariha ilayhi, saboda suna bukatan dalili, a kafa dalili kafin a ce wannan abu ya zama ibada. In kuma babu dalili to wannan abu ba zai gushe daga ainihin babin sanan maslaha mursala ba. لأن الأصل فيها المنع أسلي أتكن ولا نعبوباته لا أينهن إبادة شين كدعي إلا ما قام عليه الدليل سيأمن الدليل يا سيد الشي كو دليل يا سيد أكنسا ولا شين أمن زائشي ولا الديني وانشكم بقاتنا تسيد الشي. أما غير ذلك أما أمن باونا ما بما فيه مصلحة من مصالح المسلمين لكن قبلنا أشكنسا بيان بقات المسلمين وليس من الأمور التعبدية كما بارك جكين الأمر أن إبادة با إبادة بني فإن فعله ليس من البدع اللي ولن أي كتاشي بارك جكين بدع إن دينا جكين بدع دك الرغونا من كب بداني هولونا دك بداني كو دسا أينهم قلاشا إدو إمادو بداني ده هولا ونن ميسو ونن باسو ونن با هولا ونن كلا كذا ونن كلا كذا kaga duk wannan menene bid'a ne to ya ana su fahimtan ko amma mu a jamu maslaha ce mursala kowani kaya zaka iya ka sa in sai addini ya hana ka saboda ka fa inna fi'luhu laysa min albid'a wa hakaza kal ijma'i bayna almuslim wa hadha kal ijma'i bayna almuslimin wannan kuma ijma'i ne tsakanin musulmai cewa almasalih almursala suna nan an yadda da su kuma addini bai hana su bai karo da su ba wannan ijma'a ne wannan kuma abin da yake addini ya tsaya babin sana addini kara bata shi kara kara shi kara rage shi wannan shi ma ijma'a ne yawa saboda haka yanzu shubuhin su ala sabida ma malan ya alƙawari cewa zai kawo guda uku ko gashi ya kawo mana guda uku to akwai babi muhimmi wannan babi yana da muhimmanci sosai shine lawazimul ibtida in dai ka zama dan bid'a to akwai abubuwan da za su lazimce ka nan take sun aure za su aure ka mujarradin ka zama dan bid'a ko kai su ko baka yi su ba sun aure ka to wannan gobe za mu ci daga cikin su shine mujarradin kana dan bid'a zaka ji baka son ahlus sunna yana faruwa ko baya faruwa mujarradin kana da ra'ayin maulidi ko na baka sai ka ji baka son ahlus sunna wahabiya wa ayin izala wahabiya wa ayin izala kuma duk wannan ba zage mu da wani lafazi mai zafi ba ko kaga zamu ji lawazimul bid'a insha Allah daga nan kuma sai wasu misalai na bid'a kaza kaza duk zamu ji su Allah ya samu dace na'am.